danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ummi Rab, ina yau kowa da kowa fatan alheri. To jama'a dan Allah dan annabi duk wanda yake ganin posting a Twitter yake cewa ni ce ba ni bace ba. Wallahi ban da Twitter. Wallahi ba na Facebook, ba na Twitter. Kwata-kwata ban ma taɓa yi, ban ma sanya ake yi ba. Iyakaci na kawai Instagram nake yi official, Ummi Rab official nake yi. Shi kaɗai bayan Instagram ba abin da nake sai WhatsApp, sai chat, sai Snapchat, sai TikTok. Bayan haka ba abin da nake bayana. Dan Allah, dan annabi me yin wannan posting a Twitter yake bata min suna. Ka tuna kana da ƙanne mata, kana da ƴan uwa mata. Wata rana za ka yi aure idan baka da aure. Ka tuna idan aka yi wani naka za ka ji daɗi, ba za ka ji daɗi ba. Dan Allah, dan annabi, dan girman zatin Allah ka dina. Dan girman Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran